Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na rashin dace wanda Hafsat Muhammad Arabu ta yi miskin ta rubuta. Ci ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Tayin Sumujin ci gaban labarin rashin dace babi na 27. Dora Abdul ya bar hospital din don already an maida mai jidda gida inda aka hada su da nurse don ci gaba da kulawa da ita don ba a san lokacin da za ta tashi ba. Gida da Ratu Rukayya ya dawo da kira iya cin abinci bayan sun kammala ne. Rukayya ke tambayar sa batun aurensa, bai iya ba ta amsa ba. Ya tashi ya shige bedroom dinsa ya kwanta. Ganin haka ya sa ta tashi ta kashe TV din ta bayan sa. Kwanciya ta yi kusa da shi. Darin Yasmin lafiya ko jikin mai jidda ne ya tashi? Rukayya, I don't want to be disturbed. Shiru sai wani irin takaici ta ji, ganin yadda ya jiya mata baya kuma tana matukar bukatar shi. Da an kwana biyu tunda abu ya shiga tsakanin su, sa hannun da ta yi ta rungumo shi ta baya, inda ta shiga kisan dan jikin shi. Tashi yayi ya hankale ta, "Get out of my room right now." Tashi ta yi nan da nan hawaye suka fara zuba daga idanunta. "Please, kai hakuri dadin Yasmin. Zaki fita ne ko na bar miki dakin?" Cikin daga murya yake wannan zancen. Hakanan dole ta sa kai ta fita ta bar shi a dakin, sai huci yake kamar wani zaki. Komawa yayi ya kwanta ya dan jima a kwanci. Daga bisani ya tashi ya bude wardrobe din shi, inda ya ciro wani dan akwati dake can saman kayansa. Safin yayi ya bude dan a da akwatin yake, yana budewa tarkacen takardu ne a cike da hotuna. Hotunan ya debo ya hada bude yana kallo. Shine rungume da zoya suna dariya. Dayan kuma zoya ce ta fito cikin swimming pool cikin shigarta ta Titanic. Riga mara hannu sai dan igiya da ake kulle shi a neck wanda iya breast irin rigunan nan ke rufewa. Su cibin ta ko duk abu da suke sai fant kusan za mu iya cewa kamar tsirara take. Ta yi masifar kyau a wannan shigar, tana murmushi. Girgiza kai abu da ya yi a lokaci guda kuma ya dan murmusa inda yake tuno abin da ya faru ranar. "No, please, Mrs. A. I don't want to wear this cloth. It suits." Ba ta face din shi, "You have to learn how to wear, remember. Nan ba kasarmu ba ce. Yaran yi study. We need to enjoy our..." Girgiza kai ta yi, sun ya lura ba ta so, shi kuma mutum ne mai son life sosai. Kallon ta yi, "Okay, tun da ba ki so, let me go and make somebody else to wear them for me." Ki rike kwalto ɗinki. Tashi ya yi a zuciya, ya juya, "Yarinya, ana so ki waye kinki, sai bi gida don ci don shirme." Har ya ɗanyi nisa ya ji ta kira sunansa. Riya bata ya juyo yana kallon ta. Ganin ba dawowa ba ya zai yi bai sa ta bi shi. "Okay, I will wear them, but ban san sawa a kam ɗin. School, we shall go somewhere." Murmushi ya yi yana kallon ta. "Alright, anything for my zoo." Murmushi ta yi sanda ya ji hannunta sosai, ya fahimci ba ta son yana taɓa ta, but he cannot stop himself. "Hi, where do you want us to go then?" Kallonsa ta yi da mamaki don ya san ita ba wani bata take ba. Bayan karatunta, "Ina ga I have an idea." Kallonsa kawai take, "Mu je weekend mana." Da mamaki take kallonsa, "Sam, shi ko a jikinsa, wata ya kake ganin zan bi ka wani gumi spending days just like that? Ki fa ba muharrami na bane kuma ba mijina ba, gaskiya ba zani ba." Tuna fara'ar da ke kan fuskar shi ta dauke, "Kin ga na lura ki yar gargajiya ce, komai sai kin nuna rashin wayewa. Me idan mun je gun mun huta? And the impact, I am not asking you forever, just do this, let go." Ba ran ta so ba, hakanan dole ta amince don shi din ya iya rikici, ya yi fada ya yi lallaba. Hakanan suka shirya kayansa suka tafi. Tana matukar son Abdul. Hakan yasa duk abin da ya ce yana so take iya kokari ta ga ta yi. Tunda suka isa ta ga ƴan mata wasu fan da bura kayan da kawai ya fara ba ta tsoro. Kallonta ya yi yadda duk da suka fito hotel ɗin ta cika da tsoro. "Mu koma ki sa naki. Kin ga all girls are wearing..." Da ƙyar nan ma ya sa ta sa ko da za ta fito ma da kunya da ƙyar ta iya fitowa, jikinta har ɓari yake. Ganin take kamar za a ganta, duk ta firgice. Fitowa suka yi tun bata saki ba a hankali ta ɗan saki jikinta. Ta nan ya yi nasara har suka yi fiks da wasannin nan. Ya yi abokai turawa inda ba hirar da suke sai ta shirme da rungume-rungume da ƴan matansu sosai. Ta gama tsorata. Har dare suna waje sai kusan 12 AM suka shiga. Ciki inda ya ƙara tsorata ta, sanda ya tabbatar mata ɗaki ɗaya za su yi shara.
Mrs. A, gaskiya bazan kwana. Sai murmun da kai ba. In fact, ko biyo ka da nayi is not proper, but I did it to please you. Saboda ina son ka. Ban san na bata rayuwata daga zuwa karatu. Please don't zan iya kama different room. Murmushi yayi yana kallon ta. All right. Ni zan nema wani ɗakin haifi dan ni ma na san ba kyau. Ni ma ai musulmi ne. Murmushi ta yi ganin da gaske zai bar ta din. Amma a ran shi bai da niyyar yin haka. Dan ba halin shi bane ita take tunani kawai lallaba ta yake. Okay, wadanne hira kafin na tafi ko? Ba dan taso ba ta yarda. Batun da ya tabbatar mata zai tafi shikenan. Direkta ya ciro abin shi tsiyaya mata ba tare da ta gani ba tana sa doguwar rigarta. Ya wurga wata kwaya ciki inda ya dan juya ya ijiye mata. Wannan daren yayi nasarar raba ta da wayarshinta. Wani hawaye ne ya zubo sanda ya tuna wannan abubuwan. Tabbas shi hasrun ha. From the beginning, and he keep doing that all the time. Maybe the lilin kizu nake cikin wannan mungun halin. Ganin damuwa ba za ta sauya komai ba, yasa ya tashi da niyyar yin sallah. Kira ne ya shigo phone din shi da sabuwar number, kamar ba zai daga ba, sai kuma ya dauka. Still off, I guess. Murira zoya ta da kidoren kunnen shi. Jiya yi ba zai iya rike wayar a kunnen shi ba, yasa hansuri ya ije wayar. Murmushi ta yi mai sauti. My one and only Mrs. A. Kana jin dadin ka ko? Ka bata min rayuwa. Daga zaka dawo sai na ci auren ka. Ka rasa da wa zaka yi aure sai yar uwata ta jini. Ko da ke ba abun mamaki bane. Duba garin da ka raba ni da burjici na ta hanyar yaudara. But I promise you ba zaka samu farin ciki nan kusa ba a rayuwarka. Dip ta kashe wayar gaba daya shirin da yaje ya tabbatar mai ta kashe kwal din ne bin number din yayi amma wayar already a kashe tashi yayi da kare dauro alwala yazo ya fara nafulfuli sa'ad ba za ka fahimci how painful it was for me back then ba ko ka san ayyata Abdul ya bar ni kuwa sai da nayi prison tsawon 4 years if not for you da ban sanya rayuwa ta za ta kasance ba nan nayi renan cikin nan na haihu haba ya ci amanar su da kauna sosai. Calm down Zoya, I know you did go through a lot. Shi yasa nake nan amma ban san ke me kawo ki nan ba. Ina kika bar min dota na Amira? Murmushi ta yi tana kallon shi sanda take share hawayen da ke fiskanta. Tana Abuja, kazan ba zai yi nazo da ita nan ba. Da wannan shegiyar matar taji ko dadi yaji zai samu problem tunda har yanzu bai kula ni. Don't worry with time, zaki yi maganin komai da kika rasa a baya. And you are that will be proud of you. Oh, that reminds me, ina son warning ɗinki kan wannan brat din. Dariya ta kalkale da shi. I know kar ka damu. Ba duka ta sani ba, and I am in control. She is just a puppet in my hands. Girgiza kai yayi tare da murmushi. If you say, but be careful. Don't understand. Underestimate her oak. Din ya tashi ta fuskai sallama. Yi da ita ba sai ta roka shi gun motarsa ba. Sai da ta taka mishi sosai. Take respecting din shi. Dan shi ya tsaya mata kan komai tun da ya santa. Hakan yasa take daukar shi matsayin dan uwa. Shi kuma ganin bai da kowa yasa yake kula da ita da Amira. Dan kan ya barocin shi ne ya zama mai yarinyar kamar uba. Haka yasa yake ji kamar shi ya haife ta. Ita ma yarinyar dare take kiran shi. Dan san abunta shi ne mahaifinta tun da shi ta taso. Sun sha'o sosai da sosai in ka gansa za a raba saka cewa shi ya haife ta ba san. To ma saurare bari mu dakata anan. Sai shirinmu na gaba dan cin yanda za ta kasance.